fina-finan Indiya ko kuma America ko kuma Korea. Amma kuma zahirin gaskiya in za mu duba, Hausa fim ba ƙaramin fim ba ne. Sai su irin fina-finan na Turawa ko Indiya kaga duk ƙarya ne kawai ƙarairaki, kaga abin da ƙwaƙwalwa ma za ta ɗauka ba. Mu ko nan za ka ga fina-finan duk ba haka suke ba. Fim ne kawai za a amfani kawai da basira wanda za a iya ilmantar da kai, a nishaɗantar da kai ko kuma a wa'azantar da kai a cikin fim ɗin. Kaga kenan fim ne mai musamman ma fina-finan namu wanda ake yayi yanzu, ba irin fim wanda ake yin shi awa 2, awa 3 an gama fim ba. A'a, fina-finai masu dogon zango. Wannan irin fina-finai ne wanda ake yayi yanzu. Saboda da wuya yanzu ka ga fim ɗin da za a yi shi wai kaga an sake fim awa 2, awa 3 a yi a gama fim lokaci ɗaya. A'a, yanzu ba haka ake yi ba. Yanzu sakin fim ake yi mai dogon zango wanda za ka ga an daɗe ana yin fim. An daɗe ana ɗaukan darasi da waƴansu abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan fim ɗin. Wanda in Allah ya yarda idan baka ɗauki darasi a wannan season ɗin ba ko kuma baka ga wani abin da ya nishaɗantar da kai a wannan season ɗin ba, to a season na gaba tabbas ka ga abin da zai maka daɗi. Ka ga abin da zai faranta maka rai a cikin wannan season ɗin. Idan ko ba gani ba, a wata season ɗin za ka gani. Shi yasa amfanin rarraba shin kenan ka ga an yi season 1, episode 1, episode 2 har zuwa 12 ko 13. Har zuwa a yi season 2, episode 1, episode 2 zuwa 12 ko 13. Kaga an yi shi haka daki-daki season 1 a gama, a zuwa a yi season 2 a gama, a zuwa season 3 a gama. Ba don komai ake yin haka ba, ko dan dai a samu a isar da saƙon da ake son isarwa na ilmantarwa ko kuma nishaɗantarwa ko wa'azantarwa da ake so a yi a wannan fim ɗin. Wannan kawai shine dalili. Amma kuma wasu mutane suna ganin cewa wai Hausa fim ba wani fim bane mai kyau. Amma kuma zahirin gaskiya, Hausa fim suna ɗaya daga cikin fina-finan da za a ba su lambar yabo, wanda za a sako su a cikin fina-finai wanda suka iya fina-finai. Duk da ba kowa ne yake jin yaren Hausa ba. Kaga kamar yadda mu yanzu muke kallon irin fina-finan Indiya ko Turawa ko Korea haka, muna fahimta ne da subtitle. To mu ma ɗin haka yanzu za ka ga a fina-finan Hausawa za ka ga ana sa subtitle a ƙasan bidiyon. Wanda kuma na san ba mu kaɗai ne muke kallon waƴannan fina-finan ba. Su kansu Turawa ko waƴansu 'yan ƙasashen suna kallon wannan bidiyon, suna kallon fim ɗin. Kuma ko da ace ba su jin Hausa, to suna fahimta ne ta wannan subtitle ɗin da ake sawa. Sai shi ɗin ba ƙaramin taimakawa yake yi ba sosai don mutane waƴansu ƙasan su amfana. In sha Allahu to ga shi nan za mu sa muku bidiyon. Da Allah muna fatan ku mana subscribing da liking da share. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar namu mai albarka. In sha Allahu yau za mu tattauna ne game da wannan fina-finai namu masu dogon zango da muke sa muku a duk sati. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je kai tsaye zuwa ga sharhin wannan fim kafin mu sake muku asalin fim ɗin, ko kuma in ce bayan mu sake muku asalin fim ɗin, wanda na san in Allah ya yarda za ku ji daɗin wannan fim ɗin sosai da sosai. Saboda wannan fim mai dogon zango kuma fim ɗin kowa ya shaida wannan fim ɗin yana kyau ba kaɗan ba. Ba ma iya fim ɗaya muke sako muku ba. Muna sa muku fina-finai masu dogon zango wanda za ku ji daɗin su, za ku ƙayata. Fim ɗin zai ƙayatar da ku sosai. Wanda muna fatan in Allah ya yarda za ku yi dinga bibiyan mu don samun irin waƴannan fina-finai masu daɗi, masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. A zahirin gaskiya waƴansu mutanen suna ganin cewa wai Hausa fim ba wai fim ne mai kyau ba, ko kuma wai fim ɗin ba su iya fim ba. Waƴansu suna ganin cewa Hausa fim ba su iya fim ba. Suna ganin Hausa fim wai ba su da basiran fim. Wai yanda mutanenmu sun fi kallon fina-finan Indiya ko kuma America ko kuma Korea. Amma kuma zahirin gaskiya in za mu duba, Hausa fim ba ƙaramin fim ba ne. Sai su irin fina-finan na Turawa ko Indiya kaga duk ƙarya ne kawai ƙarairaki, kaga abin da ƙwaƙwalwa ma za ta ɗauka ba. Mu ko nan za ka ga fina-finan duk ba haka suke ba. Fim ne kawai za a amfani kawai da basira wanda za a iya ilmantar da kai, a nishaɗantar da kai ko kuma a wa'azantar da kai a cikin fim ɗin. Kaga kenan fim ne mai musamman ma fina-finan namu wanda ake yayi yanzu, ba irin fim wanda ake yin shi awa 2, awa 3 an gama fim ba. A'a, fina-finai masu dogon zango. Wannan irin fina-finai ne wanda ake yayi yanzu. Saboda da wuya yanzu ka ga fim ɗin da za a yi shi wai kaga an sake fim awa 2, awa 3 a yi a gama fim lokaci ɗaya. A'a, yanzu ba haka ake yi ba.
yanzu sakin fim ake mai dogon zango wanda za ka ga an daɗe ana yin fim, an daɗe ana ɗaukan darasi da waƴansu abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan fim ɗin. Wanda in Allah ya yarda idan baka ɗauki darasi a wannan season ɗin ba ko kuma baka ga wani abin da ya nishaɗantar da kai a wannan season ɗin ba, to a season na gaba tabbas ka ga abin da zai maka daɗi, ka ga abin da zai faranta maka rai a cikin wannan season ɗin. Idan ko ba gani ba a wata season ɗin za ka gani. Shi yasa amfanin rarraba shi kenan, ka ga an yi season 1, episode 1, episode 2 har zuwa 12 ko 13, har zuwa a yi season 2, episode 1, episode 2 zuwa 12 ko 13. Ka ga an yi shi haka daki-daki, season 1 a gama, a zo a yi season 2 a gama, a zo a yi season 3 a gama. Ba don komai ake yin haka ba, ko dan dai a samu a isar da saƙon da ake son isarwa na ilmantarwa ko kuma nishaɗantarwa ko wa'azantarwa da ake so a yi a wannan fim ɗin. Wannan kawai shi ne dalili, amma kuma wasu mutane suna ganin cewa wai Hausa fim ba wani fim bane mai kyau. Amma kuma a zahirin gaskiya Hausa fim suna ɗaya daga cikin fina-finan da za a ba su lambar yabo, wanda za a sako su a cikin fina-finai wanda suka iya fina-finai, duk da ba kowa ne yake jin yaren Hausa ba. Kaga kamar yadda mu yanzu muke kallon irin fina-finan Indiya ko Turawa ko Koriya haka, muna fahimta ne da subtitle. To muma ɗin haka yanzu za ka ga a fina-finan Hausawa za ka ga ana sa subtitle a ƙasan bidiyon, wanda kuma na san ba mu kaɗai ne muke kallon waƴannan fina-finan ba, su kansu Turawa ko waƴansu ƴan ƙasashen suna kallon wannan bidiyon, suna kallon fim ɗin. Kuma ko da ace ba su jin Hausa, to suna fahimta ne ta wannan subtitle ɗin da ake sawa. Saboda shi ɗin ba ƙaramin taimakawa yake yi ba sosai don mutane waƴansu ƙasan su amfana. In sha Allahu to ga nan za mu sa muku bidiyon, da Allah muna fatan ku mana subscribing da liking da share. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar namu mai albarka. In sha Allahu yau za mu tattauna ne game da wannan fina-finai namu masu dogon zango da muke sa muku a duk sati. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je kai tsaye zuwa ga sharhin wannan fim kafin mu sake muku asalin fim ɗin, ko kuma in ce bayan mu sake muku asalin fim ɗin, wanda na san in Allah ya yarda za ku ji daɗin wannan fim ɗin sosai da sosai. Saboda wannan fim mai dogon zango, kuma fim ɗin kowa ya shaida wannan fim ɗin yana kyau ba kaɗan ba. Ba ma iya fim ɗaya muke sako muku ba, muna sa muku fina-finai masu dogon zango wanda za ku ji daɗin su, za ku ƙayata, fim ɗin zai ƙayatar da ku sosai. Wanda muna fatan in Allah ya yarda za ku yi dinga bibiyan mu don samun irin waƴannan fina-finai masu daɗi, masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. A zahirin gaskiya waƴansu mutanen suna ganin cewa wai Hausa fim ba wai fim ne mai kyau ba, ko kuma wai fim ɗin ba su iya fim ba. Waƴansu suna ganin cewa Hausa fim ba su iya fim ba, suna ganin Hausa fim wai ba su da basiran fim. Wai yanda mutanenmu sun fi kallon fina-finan Indiya ko kuma America ko kuma Koriya. Amma kuma a zahirin gaskiya in za mu duba, Hausa fim ba ƙaramin fim bane. Sai su irin fina-finan na Turawa ko Indiya ka ga duk ƙarya ne kawai, ƙarairayaki, ka ga abin da ƙwaƙwalwa ma ba za ta ɗauka ba. Mu ko nan za ka ga fina-finan duk ba haka suke ba, fim ne kawai za a yi amfani kawai da basira, wanda za a iya ilmantar da kai, a nishaɗantar da kai ko kuma a wa'azantar da kai a cikin fim ɗin. Kaga kenan fim ne mai musamman ma fina-finan namu wanda ake yayi yanzu, ba irin fim wanda ake yin shi awa 2, awa 3 an gama fim ba. Fina-finai masu dogon zango. Wannan irin fina-finai ne wanda ake yayi yanzu, saboda da wuya yanzu ka ga fim ɗin da za a yi shi wai ka ga an sake fim awa 2, awa 3 a yi a gama fim lokaci ɗaya. Yanzu ba haka ake yi ba. Yanzu sakin fim ake yi mai dogon zango wanda za ka ga an daɗe ana yin fim, an daɗe ana ɗaukan darasi da waƴansu abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan fim ɗin. Wanda in Allah ya yarda idan baka ɗauki darasi a wannan season ɗin ba ko kuma baka ga wani abin da ya nishaɗantar da kai a wannan season ɗin ba, to a season na gaba tabbas ka ga abin da zai maka daɗi, ka ga abin da zai faranta maka rai a cikin wannan season ɗin. Idan ko ba gani ba a wata season ɗin za ka gani. Shi yasa amfanin rarraba shi kenan, ka ga an yi season 1, episode 1, episode 2 har zuwa 12 ko 13, har zuwa a yi season 2, episode 1, episode 2 zuwa 12 ko 13. Ka ga an yi shi haka daki-daki, season 1 a gama, a zo a yi season 2 a gama, a zo a yi season 3 a gama. Ba don komai ake yin haka ba, ko dan dai a samu a isar da saƙon da ake son isarwa na ilmantarwa ko kuma nishaɗantarwa ko wa'azantarwa da ake so a yi a wannan fim ɗin. Wannan kawai shi ne dalili, amma kuma wasu mutane suna ganin cewa wai Hausa fim ba wani fim bane mai kyau.
amma kuma zahirin gaskiya Hausa fim suna daga cikin fina-finan da za a ba su lambar yabo, wanda za a sako su a cikin fina-finai wanda suka iya fina-finai, duk da ba kowa ne yake jin yaren Hausa ba. Kaga kamar yadda mu yanzu muke kallon irin fina-finan Indiya ko Turawa ko Koriya haka, muna fahimta ne da subtitle. To mu ma ɗin haka yanzu za ka ga a fina-finan Hausawa za ka ga ana sa subtitle a ƙasan bidiyon, wanda kuma na san ba mu kaɗai ne muke kallon waɗannan fina-finan ba, su kansu Turawa ko waɗansu 'yan ƙasashen suna kallon wannan bidiyon, suna kallon fim ɗin. Kuma ko da ace ba su jin Hausa, to suna fahimta ne ta wannan subtitle ɗin da ake sawa. Saboda shi ɗin ba ƙaramin taimakawa yake yi ba sosai don mutane waɗansu ƙasan su amfana. Insha Allahu to ga nan za mu sa muku bidiyon, da Allah muna fatan ku mana subscribing da liking da share. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa a cikin tasha na mai albarka. Insha Allah yau za mu tattauna ne game da wannan fina-finai namu masu dogon zango da muke sa muku a duk sati. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je kai tsaye zuwa ga sharhin wannan fim kafin mu sake muku asalin fim ɗin, ko kuma in ce bayan mu sake muku asalin fim ɗin, wanda na san in Allah ya yarda za ku ji daɗin wannan fim ɗin sosai da sosai. Saboda wannan fim mai dogon zango, kuma fim ɗin kowa ya shaida wannan fim ɗin yana kyau ba kaɗan ba. Ba ma iya fim ɗaya muke sako muku ba, muna sa muku fina-finai masu dogon zango wanda za ku ji daɗin su, za ku ƙayata, fim ɗin zai ƙayatar da ku sosai, wanda muna fatan Allah ya yarda za ku yi dinga bibiyan mu don samun irin waɗannan fina-finai masu daɗi, masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. A zahirin gaskiya waɗansu mutanen suna ganin cewa wai Hausa fim ba wai fim ne mai kyau ba, ko kuma wai fim ɗin ba su iya fim ba. Waɗansu suna ganin cewa Hausa fim ba su iya fim ba, suna ganin Hausa fim wai ba su da basiran fim. Wayanda mutanenmu sun fi kallon fina-finan Indiya ko kuma America ko kuma Koriya. Amma kuma zahirin gaskiya in za mu duba, Hausa fim ba ƙaramin fim ba ne. Sai su irin fina-finan na Turawa ko Indiya kaga duk ƙarya ne, kawai ƙaryayyaki, kaga abin da ƙwaƙwalwa ma za ta ɗauka ba. Mu ko nan za ka ga fina-finan duk ba haka suke ba, fim ne kawai da amfani kawai da basira, wanda za a iya ilmantar da kai, a nishaɗantar da kai, ko kuma a wa'azantar da kai da a cikin fim ɗin. Kaga kenan fim ne musamman ma fina-finan namu wanda ake yayi yanzu, ba irin fim wanda ake yin shi awa 2 awa 3 an gama fim ba. Fina-finai masu dogon zango. Wannan irin fina-finai ne wanda ake yayi yanzu, saboda da wuya yanzu ka ga fim ɗin da za a yi shi ka ga an sake fim awa 2 awa 3 a yi a gama fim lokaci ɗaya. Yanzu ba haka ake yi ba. Yanzu sakin fim ake yi mai dogon zango, wanda za ka ga an daɗe ana yin fim, an daɗe ana ɗaukan darasi da waɗansu abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan fim ɗin. Wanda in Allah ya yarda idan baka ɗauki darasi a wannan season ɗin ba, ko kuma baka ga wani abin da ya nishaɗantar da kai a wannan season ɗin ba, to a season na gaba tabbas ka ga abin da zai maka daɗi, ka ga abin da zai faranta maka rai a cikin wannan season ɗin. Idan ko ba gani ba, a wata season ɗin za ka gani. Shi yasa amfanin rarraba shi kenan, ka ga an yi season 1 episode 1 episode 2 har zuwa 12 ko 13, har zuwa a yi season 2 episode 1 episode 2 zuwa 12 ko 13. Kaga an yi shi haka daki season 1 a gama, a zuwa a yi season 2 a gama, a zuwa a yi season 3 a gama. Ba don kuma ake yin haka ba, ko dan dai a samu a isar da saƙon da ake son isarwa na ilmantarwa ko kuma nishaɗantarwa ko wa'azantarwa da ake so a yi a wannan fim ɗin. Wannan kawai shi ne dalili. Amma kuma wasu mutane suna ganin cewa wai Hausa fim ba wani fim bane mai kyau. Amma kuma zahirin gaskiya Hausa fim suna daga cikin fina-finan da za a ba su lambar yabo, wanda za a sako su a cikin fina-finai wanda suka iya fina-finai, duk da ba kowa ne yake jin yaren Hausa ba. Kaga kamar yadda mu yanzu muke kallon irin fina-finan Indiya ko Turawa ko Koriya haka, muna fahimta ne da subtitle. To mu ma ɗin haka yanzu za ka ga a fina-finan Hausawa za ka ga ana sa subtitle a ƙasan bidiyon, wanda kuma na san ba mu kaɗai ne muke kallon waɗannan fina-finan ba, su kansu Turawa ko waɗansu 'yan ƙasashen suna kallon wannan bidiyon, suna kallon fim ɗin. Kuma ko da ace ba su jin Hausa, to suna fahimta ne ta wannan subtitle ɗin da ake sawa. Saboda shi ɗin ba ƙaramin taimakawa yake yi ba sosai don mutane waɗansu ƙasan su amfana. Insha Allahu to ga nan za mu sa muku bidiyon, da Allah muna fatan ku mana subscribing da liking da share.